Rasulullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammadur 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 Rasulullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammadun Najiyullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammadur Rasulullah. Allah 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 la ilaha illallah ya Muhammadu sifatullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammadur Rasulullah. Allah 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 la ilaha illallah ya Muhammadu Habibullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammadur Rasulullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammadu Kamalullah. Allah la ilaha illallah ya Muhammadur Rasulullah. Ku taya ni farin ciki yan uwa, na tashi a masu yin zikiri. Ku taya ni farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Shehi na shi ya sanar da ni ga yadda ake ta yin zikiri. Ku taya ni farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Shi yace du masu yin zikiri mun dau babban al'amari. Ku taya ni farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Gobe kiyama ubangiji so zai haskawa sadari. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Wai wani shehi ne ya koyar da kai shekara azumu saibo sabari. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Ni me zance da kai maulana, kullum sai ka ce mani dana. Dan kuwa tun na tsitsi maulana kake rainona, kake kula da tarbiyya ta baka kosa ba har girma na. Babu abin da ni karage ni likitan masu san zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Alhaji Harazmi ya ja kunne na ya ce nai ta yin zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Ya ce min mai yin zikiri na yaye marduhun kabari. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Yace min du mai yin zikiri na bude mardukan lamari. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Fazkurni azkurkum inja Allah, kalmar masu yin zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Wazakirin Allah kasiran maqamun masu yin zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Yace kai yi shi da karfi kai ya a hankali maso zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Hailama da istighfari dukansu aiki ne na mai zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Da salatin annabi da hamdala su ne karfi na mai zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Qur'ani in ka karanta sa wa'azinsa yana ga mai zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Mun godewa malam Mahadi marka ta mai zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. So annabi kai ta yin zikiri, kaya Allah zayawa tambari. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Din jamar me yin kasidatu duka aiki ne na mai zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Din jamar me yin wazifatu daga sallah har yana zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Din kyarar masu yin lazimi a cikin aikin suke zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa, na tashi a masu san zikiri. Barkin me karanta
Qur'ani a tilawarsa yake zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa na tashi a masu san zikiri. Da abin mamaki mai sallah wai yaushe yake mai zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa na tashi a masu san zikiri. Zikiri bai ma laifi ba Allah ya faɗa cikin zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa na tashi a masu san zikiri. Shehu Tijjani muna godiya Barhamu yana cikin zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa na tashi a masu san zikiri. Da Atikullahi As-Sayyidi Kibrimullah yana zikiri. Ta yani farin ciki yan uwa na tashi a masu san zikiri. Ya mai kadami alarra'asi Allah ya Sheikh Nibrasi ka dubo zuciyar kasi ta haskaka da nurani. In famu mabiyanka mun samu wace da ba kamar namu, ɗariƙa ba irin tamu, ana wurdi kamar namu, ina ya kamar ka Tijjani. Maulana sala'atul fatiki an baka da jauharatul khamaluluka kaza asma'u maulaka rasulallahi ya baka ina ya kamar ka Tijjani. Na razumuni ne na al-irfani mahadi sarki mahadi mamuna mahadi kwarai kwarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. In muka je mahadi halittu na jo sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Kaunu tabika halarar tabika sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Allah na son ka annabi na yin ka kwarai kwarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Baban ka na son ka harazimullahi kwarai kwarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Yara ke mutsu da kyau sarki na ina son ka sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Hakikanin mahadi harazmula bai ka kwarai kwarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Allah ya baka maza da mata na san ka sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Jinnu suna san ka rauhanai suna san ka sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Kanne na san ka muna san ka sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Shehu Tijjani na san ka Barhamu ma yana yin ka sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Yana son ka har ma so yana san ka sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Maula dole tana san ka dole da dole suna bin ka kwarai kwarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Sama tana son ka har ma ƙasa tana son ka sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Ruhi na baka gangar jiki na baka sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Harazuma na san ka harazumawa na san ka sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Hadiya na san ka har kyauta tana bin ka kwarai kwarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Kai ka san Allah sanar da ni shi a sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Me baki da falalu kai muke wa begen mu sarai sarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai. Waye kamar mahadi a duniyan na samu babu kwarai kwarai sarki mahadi
mamuna mahadi kwarai ya jindullahi ya kalamullahi kwarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai baban sidi ya sannu na sharu falalu da baki kwarai sarki mahadi mamuna mahadi kwarai ni ina son ka ina so in ji zancen ka sarai na'am sarki mahadi mamuna mahadi kwarai babali sarki ali kai na fada kai za na fada ni nake fadar ka sarki ali babali sarki ali kai na fi so kai nake ta so kai ne soyayya ta ali babali sarki ali kai na karar kai za na karar kai nake kararwa ya ali babali sarki ali kai na tina kai za na tuno ni ne na tuno ka sarki ali babali sarki ali mai gibiri ma mai tozali ya mai Allahu sarki ali babali sarki ali ya razumi ne a cikin ali babali sarki ali ya shiga razumi sani babali sarki ali da kake ba da wariyu dan sani sidiyin dararo ne maka waka sa su kawanke ni babali sarki aliye ka ban sirrin nan da kake ban da wariyu dan sani babali alharaji yin dararo ne mai yin yaban ka haskani me yunwa karna sayyidul wara mahi kai nake wa kasidodi hamar kazil uliya godiya kawai nake ma da ka kalli jikanka har ka bani farar dama wake ka sallalla abinda kowa yake nema sidu ku yaman da fa'i a muhabba kai na kololi ay ahbab an-nabawiyya استمعون هذه النشيدة النبوية بلسان الشريف السيد سليمان الهرازمي دررو رئيس هكذا عمير الشباب لجنة شورى الإسلام جوز بلاتو ستيت نيجيريا سليمان الهرازمي تحت حضرات مولانا الدكتور الشريف العارف الرباني هجاني الهرازمي وسوا كانوا رضي الله تعالى عنه وأرضاه النبي آمين ورخبوا الجوالات 0703183745 والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته دررو سانسوري